I.M.N. sabuwar. Yarozo gaban saraki mu ne yau abin kwatamce su ko duk su ragace kishi kuma kamar gada ce wata rana za ta rubce hasadar kamar taki ce in ku yi ta mu zarce sun ce su ne muna ta kallo mun ce mu ne suna ta gwalo mun san ba sa su bullo ba domin akwai da balo a cikin mu babu dolo waka baitin mu salalo. In zaka aiki ka nemi sa'a, in an nemi taimako na ce kada ka ce a'a, in ka je gaban mayya kuma ka yi musu da'a, komi in zaka yi ka sayya addu'a domin samun sauki wajen ri'a daɗin baitin mu mun sayya kafiya. In kana son ci gabanka taushe kunnayenka, wata rana za su gane aikin da muke yi farin ciki ne, aikin ilimi ne, ai babu aune zarar waka kamar gada ce, in ba kai da kyau ba sai ta sance. Yarozo gaban saraki mu ne yau abin kwatamce su ko duk su ragace kishi kuma kamar gada ce wata rana za ta rubce hasadar kamar taki ce in ku yi ta mu zarce sun ce su ne muna ta kallo mun ce mu ne suna ta gwalo mun san ba za su bullo ba domin akwai da balo a cikin mu babu dolo waka baitin mu salalo. Mun shi sakon kudin masoya daman dai muna da niyya mu faranta randun masoya mahassada mu bar su a baya tunani ya zame musu kaya a kullum sai su ta hayaniya in suna so su zaka gaba daya domin duk su samu tarbiya waka mu ida kar ku damu soyayya mu da ku alamu sun nuna mu da ku muka damu da juna mu kar su raba mu maza wata rana zamu gamu mata wata rana zamu haɗu cicila da Raz.bi I.M.N. sabuwar.